Guys, na ƙara dawowa. Za ku ci min mene Amina take so ne? Ah? Da fatan kuna nan lafiya, da fatan kun wuni lafiya. Ya al'amura. Ya kuji ba, ya neman kuɗi, ya neman abubuwa dai. Kusan kowa da abin da yake cikin ranshi, kowa da akwai abin da yake nema. So, ni dai gaskiya abubuwan da nake nema guda biyu ne. Ɗayan ba sai na faɗa ba. Na biyun kuma gaskiya kuɗi ne. Ina son kuɗi. Wasu ma in sha Allahu za su so ni, su kuɗin. Idan kuna son in samu kuɗi, don Allah ku danna mun subscribe kun ji? Guys, ku danna mun subscribe. Yau bani da labarin da zan ba ku. Kawai dai sai dai in tambayi ya kuke. Ko ku kuna da labarin da za ku bani? Ina gida. Bani da inda zan je yau. Na rasa wurin zuwa. Ku ƙyale shi, ya gama don kansa. Ya ƙara kira.